Alhaji kenan. Ai na zo na duba ka jiya aka ce baka nan. Haba. Kwana biyu ka dina kawo mun harka ai. Alhaji bari na ka wata yarinya. Zazzafa ce. Nuna mu. Kai, dalilin ai wannan ta goce ka kawo mun rannan. Ai wannan zazzafa ce ai. Wannan da 'yan siyasa take harka ai. Kai dan Allah. Wannan zazzafa ce ka duba ta da kyau. Kaga komai wannan ka shige ta. Zamzam nake ga wa Alhaji. Ka ce me sunanta? Sunanta Salamatu. Salamatu. Wallahi ai. Amma wannan tayi. Ai Alhaji wato wannan in ka neme ta. Zamzam. Kai dan Allah. Wallahi na gani. Wallahi ai wannan da kake gani. Allah tura mun hotunan ta. Alhaji in ka ga yarinyan nan. Da manyan mutane take harka fa. Kai dan Allah. Ha ba wa. Tura mu. Gurin baka nan sai da turo maka hotunan diyon irin hoton da kake so. Ba wanda ba da tura maka ba. Yawa zero bugun sama. Alhaji. Hajiya. Ina wuni? Lafiya. Ai, ina wuni? Ya kuma ni zaka duka mawa? Odin na rikice ne wallahi. Kin san kenki ne wallahi sai. Ina wuni Hajiya? Lafiya. Sai gilu. Kaga wannan filin da nake ga maka. Me sayan filin? Na hanyar kauyen can ya kamata ka siye shi. Ya kamata in siye shi. Don filin wallahi za a samu karuwa sosai nan gaba. To shikenan ban shi. Sai ya tura mun hoton filin. Yauwa, ka san ta bayan ban ko bayan ba. Yauwa. Ya kamata ka ce ya tura mun hoton filin yanzu nan. Bari sama. Yauwa. Alhaji. Yauwa yayi. To shikenan ba matsala. Ya kamata in baka wani abu. Gaskiya. Hajiya, fili zan siyan mana. Yana da kyau. Wallahi. Gashi nan. Yawa. Nagode. Yawa ba matsala. Ka ji ko? Yawa. Ai Hajiya. Nake miki in na siya filin nan gidan sama zan gina mana. Gidan sama? Ai, wallahi gidan sama zan gina. Gaskiya ne. Sai in je zan iya da fita waje. A'a hawa mana ya zaka ce ga na zo kuma zaka ce min zaka fita waje? Ai wallahi kenki nake rikita ni wallahi. Alhaji kenan. Sai naga kwana biyu ba kai aski. Wallahi. Baka ga duk gashi ya fito ba? Wallahi tallahi duk gashi. Haba Alhaji na ya kamata a ce kai askin nan saboda Alhajin ki. Kyanka ya ƙara fito. Wayo Allah. Wallahi kina mun maganar kyau sai in ji wani kibiya na sukan kirji na wallahi. Kina so na fa? Alhaji. Allah sarki gaskiya to ya kamata in yi askin. Gaskiya. Dauko yanzu da ai dauko mun ruwa ne. Bari dauko mun sabulu. Bari in kawo sai. Dauko mun sabulu. Wayo Allah da tace mun masoyi. Mata magana a WhatsApp kawai. Ce mata salama. Alhaji kenan. Kin dawo? Na dawo. Yawwa. Gashi nace. Kin kawo mun sabulun? Yawwa sai ka dan gogoga saboda amma askin kashi. Saboda kyanka ya ƙara fitowa sosai. Wallahi ina da kyau kenan. Sosai. Gaskiya ne. Alhaji nan kuma za ka yi askin nan a zaune ya kamata ka dan kwanta a saboda ya dan ƙara fitowa. Da Allah uwan dago? Ai tun da kika ce ina da kyau. A'a kyau ko. Wallahi. Alhaji na kana da kyau dole ne in ma aski. Ya isa haka na kawo kawai. Amma ki zaki mun askin nan. Kar ka damu. Saboda soyayya. Ki zara kai ranki akwai soyayya mai karfi. Alhaji na kenan. In sabulun ya yi kyau shemin yayi. To ai ya isa haka na Alhaji. Ya isa. Ya isa. In kwanta ta ina? Kawo dai ka gani. Na kike? Gane ana. Yawa to kwanta saboda askin ya fito da kyau. Zaki aske mun kin dauko rezan ne ko aska kika dauko? Na dauko. Yawwa. Sai ki gyara mun biyan mu da kyau. Dan gyara kunciyan kamar. Ta haka? A dan ƙara matsawa, dan ƙara matsawa. Gaba ko baya? Yawwa can gaba dai. Yawwa to yayi. Yawwa sai ki gyara mun kin ga gemu na haba na din nan. Daidai. Ki gyara mun ta haba na din nan. Har wannan dina zai Wai kana motsawa mai gida. Wace ce Salamatu? Idan ka motsa wallahi zan yanka. Wace ce Salamatu? What? Ku danna subscribe domin samun sababbin daɗaɗɗen shirye-shiryenmu. Mazaje ne.